Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasance da ku a wannan sabon bidiyo insha Allah. Bidiyon mu na yau zai magana yadda zaka buɗe 'yan miliyan na hamster kwamba insha Allah. Wannan na yau ga yadda yake, yadda zaka ka buɗe shi na farko sai kai tire digo tire digo. Harafi na biyu sai kai digo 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 gida huɗu. Harafi na gaba sai kai digo sai kai tire, na gaba sai kai ɗigo tire ɗigo, na gaba sai kai tire tire sai kai ɗigo, harafi na ƙarshe sai kai ɗigo. Idan kai shi haka ka samu haka 'yan miliyan na hamster kwamba insha Allah. Zuwa cikin bidiyo sabbi insha Allah zamu zanka muku bidiyo wanne kullum insha Allah. In kai haka zaka samu 'yan miliyan insha Allah. Sai a gwada a buɗe, a yi share, a yi like insha Allah.